أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم sauraro, ci gaban karatunmu a darasinmu na gaba insha Allah shine inna wa akhwatuha. An san muna farawa ne da ƙa'ida. Yace alƙa'ida inna wa anna wa ka'anna wa lakinna wa laita wa la'alla tadkhulu ala al-mubtada'i wal khabar fa tansibu al-mubtada'a wa tusamma ismaha wa tarfa'u al-khabara wa yusamma khabaruha ko khabaraha. Harafin inna da harafin anna da ka'anna da lakinna da laita la'alla dukansu suna shiga ne akan mubtada da labari. An san mubtada marfu'i ne, shi ma khabar marfu'i ne, kamar ka ce albustanu jamilun ko at-tuffahatu hulwatun. Fa tansibul mubtada sai ta ba mubtada nasba wa yusamma ismaha sai a mace shi a ce mai sunan kana. Sai ka ce inna tuffahata wa tarfa'ul khabara sai ta ba labari raf'a wa yusamma khabara a ambace shi labarin ta ce mai labarin inna. Ka ce inna tuffahata sai ka ce hulwatun madadin at-tuffahatu hulwatun. Na'am, al-amthila al-jamalu saburun, nan ga sai ka ce innal jamala saburun. Raƙumin nan mai haƙuri ne, sai ka ƙara inna. Ce haƙiƙa raƙumin nan mai haƙuri ne. Al-haramu qadimun, innal harama qadimun. Al-imtihanu qaribun, alimtu anna al-imtihana qaribun. Az-zahratu nadiratun, yasurruni anna az-zahrata nadira. Al-kitabu ustazun, ka'anna al-kitaba ustazun. Jarabawan nan kusa yake, yace na san cewa jarabawan nan a kusa take. Az-zahratu furen nan nadija wadda ta nuna ce yasurruni yana bani farin ciki, yana samun farin ciki anna az-zahrata nadira, cewa furen nan wato ta yi ainihin nuna. Alkitabu ustazun, littafin nan malami ne, ce ka'anna al-kitaba ustazun, sai dai ka ce littafi malami ne. Alƙamaru misbahun, watan nan fitila ne, ka'anna al-qamara misbahun, kamar dai watan nan fitila ne. To abin dubawa anan shine inna tawa al-jamala, nan yana al-jamalu saburun, al-haramu qadimun, amma da inna ta shiga ta mai da shi innal jamala, innal harama, sai ya cika da labari saburun qadimun. Haka nan alimtu aka ce anna, anna al-imtihana madadin al-imtihanu qaribun. Yasurruni anna az-zahrata madadin az-zahratu na farko aka ce nadira. Ka'anna al-kitaba madadin al-kitabu ce ustazun. Ka'anna al-qamara madadin al-qamaru ce misbahun. Al-asafu qadimun, kayan ɗakin nan tsofaffi ne, ce al-baitu jadidun, gidan nan sabo ne. Lakinna al-asafa qadimun, sai dai kayan ɗakin nan tsofaffi ne. Al-khasa'iru qalilatun, hasarar da aka yi kaɗan ce. Shabbatin na wuta ta tashi, ce lakinna al-khasa'ira qalilatun, sai dai hasarar da aka yi ba ta da yawa. Kaga lakinna ta shiga ga al-asafa da al-khasa'ira, ta mai nasba madadin al-baitu madadin al-asafu madadin al-khasa'iru. Al-fakihatu nadija, kayan marmarin nan sun nuna ko sun nuna. Laital fakihata nadija, yace kai cu ina ma dai a ce kayan marmarin nan sun nuna. Kaga nan tamanni ne.
alƙamaru ɗali'un, watan nan ya fito, ce laital ƙamara ɗali'un. Almuhimmu dai shine laita tawa alƙamar nasba, nan yana alƙamaru. La'alla alkitaba rahisun, alkitabu rahisun, littafin nan mai arha ne. Almaridu na'imun, mara lafiyan nan bacci yake, ce la'alla alkitaba rahisun, ƙila littafin nan yana da arha. La'alla almaridu na'imun, ƙila mara lafiyan nan bacci yake. Nan la'alla ana ce mata littaraji, don kwaɗayi ko ƙaunar samun abu. Wannan laita domin tamanni, fatan samu. Haka nan lakin na ana ce mata lil istidrak, lil istidrak. In kawai mutum labarin abu, to sai ka yi ƙoƙarin istidrakin cewa abu kazan nan fa ga yadda yake, amma kaza ba kaza ba ne, don ya ƙara fahimta. Haka nan ka anna ita kuma na ce mata littashbih, kamanta abu da abu, kamar na ce alkitabu ustaz, aka ce an kamanta littafi da malami. Haka nan waɗannan inna wa anna su kuma littaukid. To sai lairabi a taƙaice, za ka ce innal jamala saburu, inna harfu taukidin wa nasbin, aljamala ismu inna mansubun, saburun khabaru inna marfu'un. Haka nan wannan shaka za ka yi lairabinsa. Alimtu fi'ilun wa fa'ilun, anna harfu taukidin wa nasbin, alimtihana ismu inna mansubun, qaribun khabaru inna marfu'un. Haka nan ka anna harfu tashbihin wa taukid, harfu tashbihin wa nasbin, alkitaba ismu ka anna mansubun, ustazun khabaru ka anna marfu'un. Haka za ka yi lairabin wannan. Albaitu jadidun, sai ka ce lakinna, ce harfu istidrakin wa nasbin, al'athatha ismu ka anna, ismu lakinna mansubun, qadimun khabaru lakinna marfu'un. Haka za ka yi lairabin wannan. Laita, sai ka ce harfu tamannin wa nasbin, alfakihata ismu laita wato mansubun, nadijatun khabaru laita marfu'un. Haka za ka yi lairabin wannan. Haka nan la'alla harfu tarajjin wa nasbin, alkitaba ismu la'alla mansubun, rakhisun khabaru la'alla marfu'un. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutum zai iya bin abin nan, za a iya bin albahas gashi nan domin neman ƙarin fahimta. Za a iya bi sai a karanta sai a gani. Allah kada manta da comments da liking da sharing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.